Tangaram, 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 tsautsayi ne masomin rigin tangaran tangaran siyan mai kasa da tangaran a tangaran jida ba bashiri ba a tsira ba tangaran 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 Lera ga mufina tangaran Lera ga mufina Kana ji? To kamar yadda burinka bai wuce ka mallaki mufida ko ta halin kaka ba, haka ni ma burina bai wuce in mallaki wannan dan birnin da suke tare ba wato Ammar. Karki rena mu wani. Ya wanda nake tunanin zan ɗaɗa mu gwiwoyinsa da ƙasa goshinsa ido ko da ƙasa na ɓar da shi aure a bar ƙauna da ki zo ki rinka wani gaya mun wani burin ki kaza kai. Rena mu wani kika zo yi. Haba, kai daɗi na da ka wani zubin wallahi tanko ba ka ji riban zance sai ka tsaya ka ji wani shawara na zo mana da ita mana. Ka bani dama? Na ji. Kana ji? Ni ba na so a ce ka yi kisan kai ko kuma wani abu wanda ya danganci haka. Ka san me nake so ne? So nake a ce mu haɗa kai ni da kai mu yi masu sharrin cewa an kama su a ɗaki. Ka gane? Kaga idan aka ce an kama su a ɗaki dole garin nan za a haɗa kai a kore shi a fatattake shi a haɗa kayan shi ya bar garin nan. Kaga cikin sauƙi za ka aure mufida. Bayan kun yi auren ku kuna kwanci zaune hankalin ku kwance ni kuma sai in mashi kirani ya dawo kaga in aure ɗan kaya. Ko ya ka gani? Kin ce wani abu. Saboda dama shi ne matsala ta. Ina da kai fahimta a ɗauko. Yanzu ya me abin yi? Dole ma a ce ko shi da yana da kai da wani. An gama. Kin zo da magana da za a yi. Wannan maganar ba ba. Wanda za a yi kina yanzu ki ce bayan magariba za mu jami. Ina yin katanko sai mun jami. a tangaran ya fada ya fashe tangaran da tangaran da wanda ya rike ba su tsira ba mai tangaran yana so ya bace mai bayan kwana uku kwatsam muna tsaye da Ammar a kofar gidan ɗaya muna hira sai Tanko ya zo da shi da tawagarsa. Gaskiya abin nan ya yi kyau sosai sannan kuma ke aina san ba kya rabuwa da irin wannan abun barkwacin abin da ya gaskiya zuciyata tana jin daɗi sosai duk lokacin da ka zo saboda ina samun farin ciki da kai mara kunya ko kai fitsararre dan ka ganka zabgege dogo haka ko to ni ma dogon ne kuma mai faɗi ba ma takurarren dogo irin ka ba wacce za ta amfane ka daga rana irin ta yau kuma mai kamar ta yau iwar haka yanzu na haramta maka sake zuwa kofar gidan nan na kuma haramta maka sake haɗa ido da ni a matakin gaba ta soyayya. Kadin? Wannan maganar taka shawara ce ko kuma umarni ne? Umarni ne. Kuma ina mai sake jaddada ma don taimakon ruhinka in samu ladanka don ka tsira da lafiyarka da wadatarka. Kan na sake ganinka a nan ko lata mangashka ce ta haife ka. Idan ko na sake ganinka zan ɗauki mummunan matakin da baka taɓa zaton ya zai kasance maka. Bari in gaya ma gaskiya. Idan dai har jini zai ci gaba da gudana a zuciyata, sannan kuma zuciyata za ta ci gaba da gudana.
ba na jin akwai wani abu da zai hana ni zuwa kofar gidan su sai dai ka ɗauki dukkanin matakin da ɗauka. Auto. Right. Wato, soyayya ta shiga cikin jininka da tunaninka, ta hautsina ka, ta canza ka, ka zama mutum ko? Ba ka ta lafiyar ka ko? Mai gida ina ga wannan ya kamata a ce mun sassama shi sai mu ga abin. Ai ba ma wannan ba. Bari mu yi masa dan banzan mahaukacin duka. Sai mu ga jini zai ci gaba da gudana a jikinsa da har zai samu damar da zai zo na kofar gidan. Wanza bulbirma. Inna! Na'am. Yaya, me yake faruwa? Yaya aka yi? Me ya faru? Kike kwana min kira haka? Su tankwane suna ta dukan Ammar inna za su kashe shi. Suna nan waje? Suna kofar gida inna. Har yanzu kai ba za ka daina abin da kake ba, ka ringa abu kaman wani karamin yaro, kai baka san ka girma bane ba. Yanzu ai kin ga zan girma ai ko? To, ina jin ka. Tun da na dauko aure kin ga ai zan girma. Ban gane ba. Ki ga wa ban Allah ki ga wa mai gidi ki ga an baki shi. To in sanar da shi na san wani yaya ne da zan gaya mai in ya zo in gaya mai. Bayan kin sa kina wai yar waye ba. Kawai ne tunda ai ga musulmi dan ko musulmi. Haka ne, sai dan musulmi. Shi kuma kina ga mai ya san ko su suwaye. To ba matsala, bari ya shigo zan sanar da shi, amma har yanzu kai ba za ka daina wutar ka ba. A haka za a aura maka mata biyu kana yi? Ni ne shaidar ni dan mai gari ne ke. Kin ga dan mai gari na kusa da mu. Sai ka faɗa. Mata uku aka aura mai rana. Kuma kai za a aura maka mata biyu, dan gata. Kuma abinci ba. Abinci ba shi nan yana zai nema bai ƙara samu balle in ci. Kin ga irin ta. Yanzu da ina da mata, kin ga ai babu wani tambaya kawai dai ga aji. Amma daga tun kamun kai matan haka kake cin na gidan nan har ka girma. Oh, naji. Idan ya shigo umma kya ce mai ni ma na fita. To babana zan gaya mai. A tangaran ya fada ya fashe garan da tangaran da wanda ya rike ba su tsira ba. Mai tangaran yana so ya bace bai kaura ba. Ga wata sabuwa siyan mai. A'a, me haka Mufida? Ke Mufida? Ya kika wuce kofar gidan ga gidan? Tunanin me kike yi yan nan? Inna. Ba wani kina tunanin Anwar ko? Munafuka. Kina so kina kaiwa kasuwa. Ko? Wallahi inna ba tunani nake. To wallahi ki daina tunanin nan na gaya miki. Gare ki ja ki wa kanki kiyamar leni. Algume. Inna ba haka bane kin fiye magana. In an yi magana he ni ba na so. Bayan gashi nan kina abin nan. Wuce mu tafi. Inna ke da kike tsohuwa ki gaba in bi ki a. Ba za ki wuce ba. A sace na. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. A'a. Inna Habib. Sabuwa. Yau ku ne da yammaci haka a gidan nan. Yawwa. Mufida. Sannunku da zuwa. Mufida. Sannunku da zuwa. Inna Habib. To ba dole mu zo ba? Tunda Allah ya sa dai ba ku da lissafi da tunani. Yarinya ba ta da lafiya. Daga ke har mahaifinta. Ba wanda zai ce bari a je a gaya min cewa ba ta da lafiya in zo in duba jikinta. Ki yi haƙuri inna. Babansu ne ya ce ba sai an gaya miki ba. Kada a wahalar da kafafuwanki yana ciwo. Kan wahalar da kafafuna, wani wahalar da kafafuna zan yi? Ai ko addu'a na mata. Shikenan a cewa an hutar da ni? Ina gurin yake? Kai ka ji inna. Dan ma an tausaya miki. Ko yanzu da muka taho ma yadda ta huta ya fi so 10 'yar uwa. Ta lalarfe min baki, ja'ira kawai. A'a inna. Hadda kuma tsangwama?
An tsangwame ta. A'a. Ke, na hantare ta. Ita ke kanki da baki da lafiyan nan ma idan kika kama ma duka ma ni zan miki ba ma hantara ba. Balle ita. Kin ji ko? Aha ba dai. Ba balle ita mai lafiyar. Au dariya ma kuke mun? Nace dariya ma kuke na zama abin dariya ko? Ta shi ki kawo inna ruwa ta sha. Ni ba ruwa na zo sha ba akan hanya nake tafiya zan yi yanzu. Ku bar ruwanku. Dama zuwa ne in duba ta in gaishe ta. Kuma na ganta gata na Allah ya ƙara lafiya. Kin faji inna. Sai ka ce wacce aka yi wa dole? To kin ga yanzu ma zama ya kama ki ni da kika gani na shiga ciki zamu yi da 'yar uwata mai fira. Ke da tafiya kuwa sai dare. Tashi mu je. Allah ko? Shugaba da yake da kafafuwanki akan kafarki nake tafiya ko? To shikenan sai in zauna din ki gani. Ni kun gani. Na tafi in ba za ki biyo ni ba ke ma zaman za ki yi to ki je ku ta zama ni kan na tafi kya zo ki same ni. Ai haƙuri inna. A jira su. Kafin nan ma mai gidan ya dawo ku gaisa. Abba. Abba. Sultan. Lafiya kalau. Yanzu nake neman ka saboda ka maimaita mun sakon da ka ba mahaifiyarka ta gaya mu. Abba. Ina jin ka. An ba ki gaya mai bane? Ta faɗa min ina son in ji daga bakinka. Abba dan Allah ka bari in kauri mafi da hannu. Fi da hannu? Ba zai yi ba. Eh? Ban yadda ba kuma zan taɓa yadda ba. Abba, ya kamata ka duba abin nan. Abba kai mai gani ne. Abba, ka taimaka ka bar nan in haɗa su in kore su. Ka ga ina auri wannan yarinya ba a cikin wannan halin da take ciki. Abba, za a ce ɗanka yana da tausayi, za a ƙara martaba a idon mutane. Za a ce ɗanka na da hankali, yana da tausayi da hangen nesa. Kaga mutanen gari ya ƙara martaba wajensa har na wani wajen ma. To dan manzon Allah da kace, ai shi manzon Allah bai ce ku janyo abin da zai kawo muku ɓatanci a cikin zuriya ba. Dan haka bai yadda ba. Abba, akwai matsala fa Abba. Matsala kai ka hango ta, ni ban hango ta ba. Ke Fulani, zan ɗaura aure gidan man ɗan Juma. Je can ki je da matsalar ki ke da ɗanki. Umma, ya kamata ki sa baki ya magana. To yanzu na yi magana na gaya mai yaƙi ka san halin babanka da taurin kai. Kai ta addu'a abin da ya fi zama alheri Allah ya sa. Umma, ni ba wannan abu ba zan ga kawai zan iya cewa ba ko baki kika ibe ni ba. Kamar ya kake wannan magana? Da akwai matsala ba in ba ku bari an yi harkan nan ba zan jawo muku abun faɗa ba a garin nan. Abun faɗa kuma? Umma, ni ba na faɗa ba. Idan ba ku yarda an yi abun nan ba zan bar muku abun faɗa a garin nan ba. Abun faɗa kuma? To shi ni dai na riga na faɗa. Ubangiji Allah ka shirya. Allah ka shirya Allah ka ji shi mu alkhairi. Yar uwa, shi ne kika je kika gaya ina cewa ba ni da lafiya ko? Ko yar uwa an ban gaya mata ba da ban gaya mata za mu samu mai. Ai ba sai ki gaya mata gaskiya cewa ana ni fitowa akai saboda kada a rika haɗuwa da ke. Yar uwa ke na so ki kyata da na tsaye kin san halin inna. To kuma shine sai a yi mata ƙarya? Kin ga malama. Karki latsa ni wannan halattacciyar ƙarya ce wadda an yi ta ne don masala. To shikenan. Wai mun koya maganar ku da Ammar na ji an ce ya kawo iyayensa wurin inna ko? Ito za a iya kiransa da iyayensa saboda tun yana yaro a wurinsu ya taso shi kuma mahaifinsu ya rasu ne tun yana yaro. To, Allah da ya sa ba a samu matsala ba, domin fa kin san mutanenmu jahilci yana hana su duk wani abubuwan rayuwa da kuma wani kakala na banza da na wofi. To kin ga shi ko Allah ya taimake mu daga birni yake, su ba su da irin wannan matsalan kwata-kwata. Ga ƴar uwa kada ki zagi mutum laifi ne dan an bincika a san asalin mutum.
Idan kin ce matsala ne, birnin sun fi mu matsala, kin ga su kuɗin suke dubawa, mu kuma asali ne, kin ga kenan gwaran mu ƙauyen. To shikenan, Allah Ubangiji ya tabbatar da al'auren nan, ni duk na ƙosa na ƙagu ki auren ki ma ki tattara ki tafi ki birni ki bar musu wannan ƙauyen da ba abin da suka aje sai tsangwamar ki a ciki. Na'am ina da nuna. Da uwa sai mun ƙara haɗuwa da wannan tsohuwar Ke dai bari yar uwa, dama zuwan da kuka yi ce ni shi yake kike ni shi ne baba yake tsoron kada in na ta gane cewa dama saboda ke ne suka hana shi yasa ma ya ce daga ranar kada babu ta ƙara hana ce dai zuwan namu ya taimake ki. Au, ya taimake ni ma banda ke? Ai dama na san ke biki damu da ni ba. Ni kaɗai na damu da ke. A ƴar uwa ba haka nake nufi ba, ni ma na damu da ke ba, kiga saboda ke har rama ne ba. Sun mukun an gillota. Ba ki yarda da ni ba ke. Ba ai biki faɗi abin da zan yarda da ke ba ne, shi yasa ban yarda da ke ba. Ki yarda da ni ƴar uwa, na yi kewanki sosai, ke ma kin san haka. Domin kin san duk garin nan bayan inna da ke babu wanda zan kalla da sanyi a zuciya. Ta yaya kike tunanin duk da wannan muhimmancin naki ƴar uwa kike tunanin ban damu da ke? Na yarda da ke ƴar uwa, kin ga fa dama ni wasa nake, ina so in gwada ki mu. Wai ni ko ya labarin mutumin ki ne Ahmad? Ke dai bari ƴar uwa, abubuwa sun faru da yawa.